ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shaye shaye bai da kawo fa a rayuwa, shaye shaye bai da kawo fa a rayuwa, shaye shaye bai da kawo fa a rayuwa, shaye shaye bai da kawo fa a rayuwa. Dan hakan ne za ka ga mu na ta cutuwa, dan hakan ne za ka ga mu na ta cutuwa, za ka ga mu na ta yin dukan gadautuwa, za ka ga ana ta yin dukka damuwa. Shaye shaye bai da kawo fa a rayuwa, shaye shaye bai da kawo fa a rayuwa, shaye shaye bai da kawo fa a rayuwa. Dan Allah mu kiyaye dukan mu yan uwa, dukannin abin da ta kayo a rayuwar nan zaka ga ta taba zuciya da rayuwar ka, haka ne nake nufi a dukkan zatuwan ka. La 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 la, magana ta ne zane yo dukan mata, te ku gane dukkanin abin da nake nufi, iya kamata te ku gane dukkan rayuwa, ni ba te ku yo magana akan kai ba.